Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu da kallon mu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na me ke faruwa daga nan gidan TV KGF Hausa TV. To, ku garzaya kan YouTube din nan ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa sanarwa da zarar mun dora. A yau labarin da muka zo muku da shi, mun zo muku da labarin wani ango ne tare da shi da abokinsa. To, da masu iya magana sun ce, ramin ƙarya ƙwararre ne. Sannan kuma ƙarya ba ta 'ya'ya. Mutane ne guda biyu wanda sun kasance aminan juna, sannan kuma suna ƙaunar junansu, amma kuma da aka yi ɗaurin aure ɗaya daga cikinsu, Tom shi ɗayan shi kuma saɓanin bai je ba a tunaninsa an ɗaurin auren ne a wannan satin. Da ya gami da wannan abokin nasa sai kunya ta rufe shi, ya rasa yacce zai yi, sai ya yi sauri kawai ya je gurin abokin nasa ya ce, kai ya mutumi na, ya abubuwa, wallahi Allah na gafa abubuwa komai ya yi normal. To ya amarya ya kowa da kowa, ai na je gurin ɗaurin auren ka ina ta ɗago ma hannu baka ganni ba, ka san sabogin mutane sun yawa. To sai wannan mutum ya kalle shi ya ce, in manna abinka, ai kuma an ɗaga auren ma sai wani satin. Burin kunya ya ishe shi sai ya furta da cewa, aba aboki na, ai kai ma ka san da wasa nake, kai fa abincin mushe ne, ba sabga ka guda mai ke zuwa ya wuya, ai da ranar za a yi bali ka gane, ai ya wuya mana. Burin kunya ya ishe shi. To madalla, duka anan zamu karkare wannan shirin da me ke faruwa daga nan gidan TV KGF Hausa TV. Sunana Yusuf Jamil Yusuf. Kada ku manta ni ne naku. Madalla.